ka fahimci yadda abin an karanta ma shigo? Na fahimta. Action. Court. Bai bin mana ba haka nan za ka yi ba mana. Dawo. Ba haka nan za ka yi ne ba. Action. Dawo mana. Ba haka an ga ce kai mai ba. Yadda an ga ce kai mai kamar a ce kana zama talauci ya ma yawa kana jin talauci. Kuma a ce wanga shine a talaucin. Shi kai na kakala kai mai. To irin haka nan za ka yi mai. Ok, na gane. Amma yanzu kana nuhin shi ya hito min kamar makohin talauci ko talaucin da nika ji shi na ya bayyana. Shi na talauci. Ok, na fahimta. Bayani ma wanga makamiya. Ana wallahi ba makami na ba asawaki na. Alan ka gane kamar ya girma da yawa. Wallahi. Alan ka Allah ni makon abinci na ɗaukai don saboda nan da haka gani na yunwa nika ji wajen kwana na 7 ban ci abinci ba ban da gaba ban da baya. Shi yasa nika ci na ko yana tare mai hanya yanzu ga haka ko sauro ya gito ni ji kuka ne jin nika kamar shi koma abinci in ci saboda yunwa da nika ji shi yasa nika ci ne don tare mai wata hanya. Allah ya sama ka. In ɗaya aka ta Me aka da action. Kai, subhanallah. Subhanallah. Ba ka saka ce kai da. Kai daga a baka role abu yana nan rubuce gashi kuma ka tashi kashi dan mutane. To ku kun ka ce min haka matalauci ina ga talauci ya layin bashiraye. To talauci. Wallahi inda ba ku raba ni da shi ba ko kashe shi ina yi.